Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da al'amuran yau da gobe. Jama'a duk mai aiki da GTBank idan yana so ya yi requesting statement of account ɗin shi, ga hanya mai sauƙi da zai bi. Na farko dai danna application ɗin, kana dannawa haka, tunda na riga na buɗe shi bari na fita, bari na ƙara shiga cikin application ɗin, ga shi nan na danna application ɗin kawai zai buɗe. To sai in ce sign in, ina cewa sign in sai in sa thumbprint ɗina zai buɗe mini account ɗin nawa. Yana buɗewa kawai ba wani abu zan ba tunda ba transfer zan ba, ba kati zan siya ba, ba wani transaction ba, kawai statement of account ɗina ne nake so in tura ma wani. Za ta iya yiwuwa ka yi cinikayya da shi ka tura masa transaction ya yi failing ko kuma a'a bai yi failing ba, network ya hana wancan ya ga alert cewar an sa masa kuɗi ko ba a sa ba. To kawai sai ka zo ka buɗe GT World ɗinka, kana buɗewa za ka janyo shi haka sai ka ce account statement. To ga shi ya kawo mu wajen statement request, sai ka danna shi haka. To kana dannawa zai ce statement account, sai ka selecting ɗin account ɗinka. Kana selecting ɗin account ɗinka kawai nan wajen date za ka sa. Kaddara a ce kamar tun daga bari mu ce 5 ko kuma mu ce 5 ga watan February sai mu ce set. To mun ci sai mu ce 2 let's say 6 ga watan February shi ma sai mu ce set. To muna yin haka. To muna neman statement of account ɗinmu ne daga 5 ga watan 2 2021 zuwa 6 ga watan 2 2021 sai mu ce to send. To muna yin haka, wannan statement of account ɗin da muka requesting na wannan date ɗin an tura shi email ɗina. Kawai sai dai in ce tunda ya ce mun alert success sai in ce okay. To zan je in duba mail ɗina kuma a wayata da inbox ɗina in ga cewar ya shigo. To yana shigowa ne kuma abin da zan yi sai in forwarding ma wanda nake so ya gani ko kuma in tura wa wanda yake so in ba shi statement of account ɗin nawa ta WhatsApp ne, ta email ne da sauransu. To wannan ita ce hanya mai sauƙi wajen gano statement of account ɗinka idan kana amfani da GT World. Ba sai ka je banki ka ce a maka printing statement of account ɗinka ba. A'a, ba ka buƙatar ka zo. Ga hanyar da za ka bi. Idan ka yi ya faɗo nan kawai sai ka tura wa wanda yake so. Idan ma printing za ka yi sai ka je cafe, tunda ya faɗa cikin email ɗinka sai ka je cafe ka ce musu za ka yi printing wani abu a email ɗinka. Kana shiga email ɗinka sai ka yi printing wannan abun statement ɗin da ka yi requesting ta GT World ɗinka sai ka turo shi ka kawo wanda za ka ba. Allah ya sa mu dace. Ku subscribe wannan channel ɗin, za ku dinga samun magungunan matsalolinku na GTBank. Wasu damuwa da wasu ciwon kai na harkokin gudanar da GTBank ɗinku, to za ku samu magungunansa a nan. Nan ma kamar wani magani muke bayarwa na matsala. Saboda me? Duk wani abu da ke zama complicated wanda ya danganci GTBank ko aiki da application nasu a hankali ɗaya bayan ɗaya duk sai na warware wannan matsaloli. Ku subscribe wannan channel ɗin, sunan shi Gentleman Update. Za ku dinga ganin update akan GTBank da sauran wasu al'amura na wasu bankuna da abin da ya danganci matsaloli na BBN da sauransu. Allah ya sa mu dace. Mun gode, a danna subscribe.